wadda ya sake rayuwarsa ya sake linzami ko ya sake steering wannan rayuwa sai ta kai shi inda ransa zai baci kariki steering rayuwarka da kyau hatsarin da ke cikin wasa da rayuwarka ya fi muni akan wasa da steering motarka lokacin da kake tafiya a cikin mota malamai suka ce ita rayuwa misalin ta misalin abin hawa ne wanda ya rike linzamin abin hawansa da kyau to sai ya tafi a cikin natsuwa da kwanciyar hankali kuma sai ya tafi zuwa ga inda zai je a cikin kwanciyar hankali wanda ya sake linzamin abin hawansa yayi wasa da abin hawansa abin hawan sai ya kai shi inda ransa zai baci sai ya kai shi inda zai shiga damuwa da tashin hankali a rayuwarsa babu wanda zai dauki rayuwa kara zube yayi abin da ya ga dama ya ki yin abin da ya ga dama face wannan rayuwar ta dauke shi zuwa ga abin da zai nadama nadamar da ba za ta amfane shi ba